Assalamu alaikum. Na kwani na kwani. Ya ne wallahi ka san me yake faruwa? A sai ga ga. Gaba ɗaya player ta yawa a kaina. Gaskiya. Shashi Allah nake so mu koya kawai. Kai na kwani. Ka ji ƙato. Baban ku yana zuwa nan guri. Idan an ba su yawa zai ba su gaya maka. Kaga kakan ku bara da wannan guri dan. Ka ji ƙato. Allah sani ya zo wucewa. Idan na ka yi ya kai. Ai da Allah ya. To ba sai ku hake ba kai da kullum baka ka ruka. Kawai da ba ka kara. Amma Kambali. Ya zan yi to. Dan ya fama kawo mana. Ya karke mu kan kai kawo ba. Eh mana. Wani ya ba samu ba na jama samu ne yi bare. Wani ina zan je ban kuɗi na yanzu zan yafa ma fa zan yafa ma ban gane da ka ba wani abu da ka ba mu ai in ba ka muku da ka koya fa nake ban iya ba fa ina gaba yi nan Allah tuba kai ina abu zamana ya di yaro duk wanda ya sauke ko iskanci ya zo guri na yana zuwa guri na gama yin ai normal na ai duk wanda ya sauke ko shashai don kuwa sai zo an ce mai daga ka gani yana mutuwa wallahi da zaka fara za wannan rayuwa abu dole ku dusun bala'u ha kai ba ma ka san me faru kai rokuri aka ce mun ba a serious ko wannan sigarin fa kai tati